yin like. Ana sai ku danna subscribe. Sai ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗaura. Duk sanadi na masu saura da sassaƙa gamji ba za ka je ka sama. Alkar sama kai nuwar shi na Allah ba ka tuba ka yi gaba. Alkar saka makiya na ka suma din tsarin siya ya ruba. Kuma ka rike ramfana ya tsaya maka kamar